san da dawa. Yawa sannu, mun same ku lafiya. Lafiya mana da me kike tunani? Kinga, ki abin da ya kawo ki saboda ni wallahi tafiya zan yi. Yau ne zan koma gidanmu, gidan Wamban Gabas. Allah ya kai ki lafiya. Idan baki sani ba, na so Abba sosai kaman zana mutu kafin kaddara ya haɗa ku. Amma shi kuma ya ki amince ya aure ni. Maimakon ya je ne kun wacce tafi ni, sai kuma na ga ya je ya kwaso ki. Wacce da asali da kyau da sura babu abin da kika fi ni. Ba ma wannan ba. Amma kin san cewa mahaifin Abba da mahaifiyata uwarsu ɗaya ubansu ɗaya? Duk na san wannan. Abinda baki sani ba, inda har ina raye sai na aure Abba. To Allah ya sanya alkhairi kuma Allah ya ba ku zaman lafiya. To ai alkhairi ne kuma ita ne za ta dinga tabbata. Har kin tafi sai kuma kika dawo. Saboda kin san cewa zaman can ba zai miki daɗi ba. Iskar can da ta nan ta bambanta. Miyan nan da ta can babu haɗi wallahi. Sannan daraja da martaba da kima wanda take gidan nan babu shi a can wallahi kuma babu haɗi. Cire hannunki daga kafaɗata. What? Kyaleta, kin san wuyan natan ne ya isa yanka saboda ɗan talaka kin san in ya samu guri. Kan ki gaya maganar banza saboda wallahi Allah zan faɗa miki abinda har ki koma ga ubangijinki ba a taɓa gaya miki shi irinsa ba. Sannan zama a cikin gidan nan bari in gaya muku zama daram babu wanda ya isa ya kore ni cikin gidan nan saboda ba ku kuka kawo ni ba. Ke da Zainab har da uwar gijiyar taku kilishi wallahi a yanzu daidai nake da ku cikin gidan nan. Hala dai giya kika sha a gidan naku da kika je. Giya na sha kuma zan nuna miki irin kalar giyar da na sha idan kika dame ni. Wallahi idan kika yi wasa sai in yi kasa-kasa da ke a nan gurin. Ai idan kika gaya min maganar banza kafin ki gaya min ɗaya na gaya miki dubu irin ta. Kuma idan kika sake hannunki ya taɓa jikina ki tabbatar da cewa ai kafin hannunki ya gama sauka sai na tsitsinka miki mari. Taso mana, taso! Shamsiya, stop joking now. Ki tashi mu tafi, gashi nan ya kusa dawa, ki tashi mu tafi dan Allah. Shamsiya, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me same ta? Wai me yake faruwa ne tun a waje nake jin iri? Ta kashe Shamsiya wallahi. Ta kashe min umma na. Shamsiya tashi. Shamsiya ki tashi dan Allah. Me ya same ta? Shamsiya! Me ya same ta? Shamsiya! Kar ka bata lokacinka. Wallahi Shamsiya ta mutu. Kin kashe ta mutu. Shamsiya! Sumaya ki tashi. Shamsiya! Sumaya! Shamsiya!